take na gaba da za mu samu a gurguje shine tashi, baƙin tashi, baƙin tashi bayan aya. Kamar yadda muka yi bayani, baƙin tashi bayan aya yana nufin idan aka samu aya a cikin rubutu, to da wani baƙi ake tashi, babba ko ƙarami. To koyaushe idan aka saka aya ana tashi ne da babban baƙi. Babban baƙi. Ba a tashi da ƙaramin baƙi. Ga misali a cikin jumla. Musa ya zo jiya. A gidan nan ya kwana. A gidan nan ya kwana. Musa ya zo jiya. Aya. A gidan nan ya kwana. Sannan musamman ga sababbin manazarta irinmu, a kula idan ana rubutu, ɗaya daga cikin abin da ke ƙalubalantar mu shine mukan yi dogin jimloli. Za ku ga jimlar da ya dace a gutsira ta a yi ƙananan jimloli, amma sai mu yi dogin jimloli, mu ta saka musu abin da ake kira linking elements a Ingilishi, mahaɗi mu ta saka musu mahaɗi sai ya zama dogon zance, sai ya zama ba shi da sha'awa, saboda ba a hutawa yayin da ake karatu, babu hikima a ciki, babu abin da ake kira falsafar zance. Amma misali wanda nake baku dogin jimloli, wani zai ce Musa ya zo jiya kuma a gidan nan ya kwana, sannan da safe kun gani ya ce kuma ya sa sannan, idan haka ya haɗa jimlolin suka yi tsayi. Amma idan aka ce Musa ya zo jiya, shikenan ka gama. A gidan nan ya kwana, shikenan. Da asuba muka je masallaci tare. Da asuba muka je masallaci, waƙafi ana a maimakon aya, sai ce da asuba muka je masallaci tare kuma bayan la'asar ya kama hanyar gidansu, wanda wannan ba shi da tsari, ba shi da falsafar zance a ciki. Koyaushe ya kamata a rika takaita jumloli suna zama ƙanana. Kun ga anan mun ga misalan jimloli, duk inda jimla ta zo za a saka aya in dai jimlar bayani ce ba motsire ko tambaya ba. Sannan kuma za a tashi da babban baki, kamar yadda nan aka ga an tashi da babban baki, nan ma an tashi da babban baki. Sannan kuma ina ɗaya nan an tashi da babban baki, nan ma kuma da babban baki aka fara. Sannan mun tattauna zamantakewan yadda aya take zamantakewa da wasu alamomin rubutu a ciki. Idan mutum ya fahimci waɗannan gaba ɗaya, to ya fahimci babban ɓangare ne yadda ake amfani da aya a cikin rubutu da taimakon Ubangiji. Da fatan ana amfana da waɗannan darussa da muke kawowa dangane da alamomin rubutun Hausa da kuma ƙa'idojin rubutun Hausa ma baki ɗaya. Mun ƙarfafa mana gwiwa, muna fatan za a danna mana subscribe idan ba riga an danna ba, sannan muna fatan za a sanar da sauran manazarta da marubuta Hausa domin su amfana da waɗannan darussan ƙa'idojin rubutu da muke kawowa. A koyaushe kuma kamar yadda nake faɗa, muna maraba da shawarwari da gyara idan aka kuskure a cikin rubutunmu. Mun gode. Yan Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina, wani ya ji ina ta zubar zance akan ta fasahar 'yan Hausa. Na ce duk a tsaranta ta fi gaban kanwar lasa, sai ko ya ce 'yar Hausar ce ta zamto gagargun gasa. Na ce masa tabbas kuwa Hausa ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Na ce mar bana magana ta sai fa da hujja mai ƙarfi. Zauna sannan saurara in baka bayani don zai fi. Idan da abokai ka kira su ku ji ni a tare ba laifi. A ƙarshen zance na tabbas ku gane ficen ta ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Da fari a harsunan duniya Hausa tana a sahun farko. A jerin dukkan harsuna gurbin 11 ta ɗauko. Ita ce ta ɗaya a sahu na gaba idan a Afirka ka sauko. Afirka ƙwarai kuwa ta yi fice ta rufe ƙofa ko ta ina.
ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen fari yawan jama'a shine madarin birnin Sin. Hausawa a kiyasin su miliyan 100.50. A bakar fata ba mai wannan sai ita ɗaya Hausa da Yasin. Ko a fagen adadin jama'a ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. A dukka baƙaƙen al'umma ba mai wayon Hausawa, suna gaba gun wasan dambe ko kuma filin kokawa. Sun san kan wasa da maciji har kura su yi ɗaurewa. Ko a fagen wasan tauri sun rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. A fannin sana'a sun yi fice tun tarihi can baya. Saƙa fawa dukanci gyarte ke fafan ƙwarya. Noma ƙira wanzanci Hausawa ba sa baya. Har a fagen su ko a sakai sun rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Fage na gini tun can baya Hausawa sun yo suna. Gano su ke tsara ta su nemi tsari gun 'yan ɓarna. Leƙa ginin fadojinmu ka gane akwai manyan magina. Afirka karam kaf Hausawa mun rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Tsari na gida a gina a shiga Afirka a da ba tamkar mu. Rumbu gefe ga madafi can ga bayi sai dai mu. Can zauruka can bishiya nan ɗakunan matanmu. Zaman gandu ma mun yi fice mun rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. In ku abinci ka so magana mu ne jagabagun tafiya. Ganyaye sai watsa ba duk na nan kaya. Nama kifaye nan ma ana yin kiyo ko a saya. Nau'i na abinci mun rufe ƙofa ko ta